Auta MG Boy shahararren haziƙin jarumi ne kuma shahararren mawaƙi jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku shahararren zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ƙwararren jarumi ne kuma jajirtacce wanda ya amsa sunansa jarumi jajirtaccen gaske wanda ya fafata muku waƙoƙi masu zafi masu nagartar gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafan haziƙin mawaƙi dai jarumi dai wato Auta MG Boy kuma shahararre haziƙi jajirtaccen gaske wanda ya jima yana fafata muku waƙoƙi masu nagarta masu zafi masu ingancin gaske. Ka biyo mu a hankali kuma a sannu domin ta hanyar danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida danna mana like domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci kuma masu nagarta. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ƙwararre ne kuma haziƙi fasihi jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku shahararren zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci kuma masu nagarta. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ya fafata muku wasu waƙoƙi masu zafi a cikin wannan shekara tamu ta 2023. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai waƙar da ya saka mai zafi mai ɗumin gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar waƙa ka biyo mu a sannu kuma a hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe ka nishaɗantu da wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske. Kada ka sha'afa ka shagala ka manta dan danna mana subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora su masu zafi masu ingancin gaske dan ka kasance bako kina. Idan kuma ka kasance dan gida danna mana shahararren haziƙin jarumi ne kuma shahararren mawaƙi jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku shahararren zafafan waƙoƙi masu zafi masu ingancin gaske. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ƙwararren jarumi ne kuma jajirtacce wanda ya amsa sunansa jarumi jajirtaccen gaske wanda ya fafata muku waƙoƙi masu zafi masu nagartar gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafan haziƙi mawaƙi dai jarumi dai wato Auta MG Boy kuma shahararre haziƙi jajirtaccen gaske wanda ya jima yana fafata muku waƙoƙi masu nagarta masu zafi masu ingancin gaske. Ka biyo mu a hankali kuma a sannu domin ta hanyar danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance ɗan gida danna mana like domin hakan yana bamu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci kuma masu nagarta. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ƙwararre ne kuma haziƙi fasihi jajirtacce wanda ya jima yana kawo muku shahararren zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci kuma masu nagarta. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Auta MG Boy ya fafata muku wasu waƙoƙi masu zafi a cikin wannan shekara tamu ta 2023. Wannan shahararren haziƙin jarumi dai waƙar da ya saka mai zafi mai ɗumin gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan zazzafar waƙa ka biyo mu a sannu kuma a hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe ka nishaɗantu da wannan zazzafar waƙa mai zafin gaske. Kada ka sha'afa ka shagala ka manta dan danna mana subscribe ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su masu zafi masu ingancin gaske dan ka kasance bako kina. Idan kuma ka kasance dan gida danna mana haziƙin jarumin da wato Auta MG Boy ƙwararren jarumi